A shekara ta 1965, sojojin Najeriya ba su da yawa, amma suna da tsari sosai. Brigade biyu da ke da bataliyoyi 5 a ƙarƙashinta. Kuma tsarin shugabanci tana da muhimmanci domin ta ƙayyade inda sojoji suke zama, inda suke horo, da kuma inda za a iya umartar su motsa. A saman duka sojojin ƙasar muna da Major General Johnson Aguiyi Ironsi. A ƙarƙashinsa, brigades guda 2. Mafi girma na arewa ƙarƙashin jagorancin Brigadier Samuel Ademulegun wanda ke kula da bataliyoyi na 3 da na 5. Brigade na 2 kuma na Lagos kuma Brigadier Zakariya Mai Malari ne ke jagorantar ta. Yana kula da baliyoyi ta 1 da ta 2 da ta 4 da ke kudancin ƙasar Najeriya. Tunanin juyin mulki bai samu asali daga ƙwaƙwalwar mutum ɗaya ba. Masu makircin farko sun kasance cikin wani zagaye na jami'an sojoji daga Lagos, waɗanda suka haɗa da Major Emmanuel Ifeajuna, Major Donatus Okafor, Major Christian Anuforo, Major Humphrey Chukwuka da Captain Ogbonna Oji. Daga Lagos suka fara miƙa hannu zuwa abokan aikinsu a faɗin ƙasar, arewa, gabas da yamma, don gina ƙungiyoyi waɗanda za su iya kai hari a lokaci guda. Major Christian Anuforo ya ɗauki abokin yarintarsa Major Chukwuma Kaduna Nzeogwu, wanda a wancan lokacin babban malami ne wato Chief Instructor a Nigerian Military Training College da ke Kaduna. Nzeogwu ne kawo tsoffin abokanansa daga battalion na 5 da ke Kano, wato Majors Adewale Ademoyega da Timothy Onuwategu suka jona wannan maƙarƙashiyar. Dukansu sun kasance matasa hafsoshi waɗanda akasarinsu 'yan shekara 20 zuwa 35 ne. Suna da ilimi, sun horo, sun yi yawon duniya kuma sun iya Hausa, wacce ita ce harshen mu'amala a yanki mai faɗi na ƙasar. Sun yi amfani da ƙananan hafsoshi da ƙwararrun jami'ai a matsayin kayan aiki. Yawancin waɗannan ƙananan yara an ba su umarni don kiyaye wuraren dabaru, kuma sun bi umarni ba tare da sanin cewa suna taimakawa wajen yin juyin mulki ba. Matsala ta farko da suka hango ita ce ƙin yardar manyan jami'an sojoji irin su Brigadier Zakariya Mai Malari da kuma General Aguiyi Ironsi da dai sauransu da yawa. A nan ne suka yi shirin kawar da zaɓaɓɓun manyan hafsoshi a daidai lokacin da aka kai wa shugabannin siyasa da na yanki hari. Sun tsara kansu zuwa rukunoni 4. Kowace rukuni tana da shugabanta, yankin da take da alhaki a kai da takamaiman abubuwan da za su aiwatar a wannan yankin. Ga yadda suka tsara kansu nan. Rukuni na farko na ƙarƙashin jagorancin Major Emmanuel Ifeajuna, kuma su suka kai harin Lagos. Mutanen da suka shirya kaiwa hari sun haɗa da manyan jami'an farar hula da na soja da suke Lagos a lokacin, waɗanda suka haɗa da Prime Minister, Ministan Kuɗi, General Officer Commanding wato GOC na sojojin Najeriya, Commanding Officer na 2nd Brigade da ke Lagos, Army Chief of Staff, Commanding Officers na bataliyoyi na 1 da na 4. Adjutant General da Quartermaster General na sojojin Najeriya. Major Chukwuma Kaduna Nzeogwu da Timothy Onuwategu sun jagoranci rukuni ta 2 da suka kai hari a arewa. Waɗanda suka kai wa hari sun haɗa da firimiyan yankin arewa da kwamandan runduna ta 1 da kuma shugaban kwalejin horas da sojoji da ke Kaduna. Waɗannan su ne manyan jigajigan da idan an kawar da su ko kuma aka tsare su za su gurgunta tsarin gwagwarmayar sojoji a yankin. Captain Emmanuel Nwobosi, kwamandan batiri filin na 2 da ke Abeokuta, ya jagoranci rukuni ta 3 a yammacin ƙasar. Shi ne jami'in da zai je Ibadan ya aiwatar da hare-haren yankin. Manyan borikansa a yamma sun haɗa da kama firimiyan yankin yamma da mataimakinsa. Sai kuma Lieutenant Jerome Ogochi, wanda ya jagoranci rukuni ta 4 inda suka farmaki gabas, inda kama firimiya na yankin gabas shine babban burinsu. Bari mu fara da harin yankin arewa. A daren ranar 13 ga Janairu shekarar 1966, birnin Kaduna a lullube take da natsuwa. Ba a jin motsin sojoji ko ƙarar abin hawa, sai iska mai sanyi da ke kaɗawa cikin duhun dare. Amma a cikin harabar Nigerian Military Training College, wani abu mai girma yana shirin faruwa. Major Chukwuma Kaduna Nzeogwu, babban malamin soja a makarantar, ya kaddamar da abin da ya kira Exercise Damisa, horon yaudara da zai zama abin da ya girgiza tarihin Najeriya. Sojojin da ke ƙarƙashinsa sun yi imani cewa wannan wani ɗan atisaye ne kawai don ƙwarewa wajen kai farmaki da daddare. Dukansu sun ɗauki kayan horo, sun sa rigansu na sojoji, kuma suna tsammanin za su dawo lafiya kamar yadda suka saba. A matsayinsa na shugaban atisaye,
Nzeogwu ya jagoranci rundunarsa cikin dare ba tare da an tuhume shi ba. Babu wanda ya san cewa wannan ba horo ba ne, shirin ƙaddamar da juyin mulki ne. Washe gari ranar 14 ga Janairu, Exercise Damisa ta ci gaba, amma wannan karan an ba kowane soja harsasai na gaske, ba tare da sun fuskanta ba. An riga an canza umarni cikin sirri, ba atisaye za su yi ba yau, yanzu suna shirye-shiryen kai hari na gaskiya. Tsakiyar dare zuwa asuba ta ranar 15 ga Janairu, Exercise Damisa ta zama juyin mulki da za ta zub da jini. Runduna uku na sojoji sun rabu zuwa sassa daban-daban na Kaduna domin aiwatar da umarni. Runduna ta farko ƙarƙashin jagorancin Nzeogwu da Sergeant uku ta nufi gidan Sardaunan Sokoto, Sa Ahmadu Bello, wanda yake a matsayin fitaccen jagoran Arewa da ɗaya daga cikin shahararrun 'yan siyasa a Najeriya. Runduna ta biyu wacce Captain Ben Bule ke jagoranta, an ba ta umarni da ta kama headquarter First Brigade sannan ta mamaye rediyon gwamnati da cibiyar sadarwa ta tarho. Runduna ta uku ƙarƙashin Major Timothy Onuwategu ta nufi gidajen Brigadier Samuel Ademulegun da Colonel Ralph Shodeyinde, manyan jami'an soja da suka kasance cikin jerin mutanen da za a kawar. A gidan Sardauna wajen ƙarfe 2 daren ranar, an harba anti-tank shells cikin gidan, ƙarar har ta farkar da birnin Kaduna. Cikin gidan, Sa Ahmadu Bello yana tare da iyalansa, kuma ya san abin da ke faruwa ba daidai ba ne. Lokacin da sojojin suka tilasta shiga cikin gidan, Zarumi mai gadin Sardauna na aminci da ke rike da wuƙa kaɗai a hannunsa ya yi tsalle don kare mai gidan nasa, amma sojojin sun yi masa ruwan harsashi har sai da ya mutu. A nan Sardauna ya faɗi ƙasa, an harbe shi. A cikin wannan hargitsi, Hajiya Hafsat Ahmadu Bello, ɗaya daga cikin matan Sardauna, ta ƙi guduwa. A ƙarshe, cikin nuna ƙauna da sadaukarwa, ta faɗi kan mijinta don ta kare shi daga harsasai. Harsashi ya same ta, ta mutu a gefensa. Rikicin ya bazu a waje. Ahmed Ben Musa, babban sakataren tsaro na Sardauna, ya jiyo ƙarar harbi daga gidansa. Nan take ya fito da motarsa domin bincike. Amma kafin ya isa gidan aka yi masa kwanton ɓauna. Aka harbe shi har lahira. Wannan ya ƙara tayar da hankali cikin Kaduna. A daidai wannan lokacin, Major Onwategu da mutanensa sun isa gidan Brigadier Samuel Ademulegun, kuma suka da masu gadin gidan suka shiga ciki. Brigadier ɗin yana kwance da matarsa Latifat, wanda ke ɗauke da tsohon ciki a wannan lokacin, amma ba tare da jinkiri ko tausayawa ba. Sojojin suka buɗe musu wuta. Dukkansu suka mutu a nan take. Wata masaniyar mata ce a gaban 'ya'yansu biyu komai ya faru. A cikin hirarrakan da aka yi daga baya da ɗansa Tokunbo Ademulegun, ya tabbatar da cewa ya shaida wasu sassan lamarin, kuma ya tuna da sautin harbin bindiga da ya kauda iyayensa da kuma ƙururuwar mahaifiyarsa. Daga nan kuma sojojin suka nufi gidan Colonel Ralph Shodeyinde, kwamandan makarantar soja. Shi ma an sanya sunansa cikin jerin waɗanda za a kashe. Rahotanni sun bambanta kan yadda aka kashe shi. Wasu sun ce Onuwategu ya jefa gurneti da ya tarwatsa shi. Wasu kuma sun tabbatar da cewa an harbe shi da bindiga ta hannun Nzeogwu da Onuwategu tare. Matarsa daga baya ta tabbatar da wannan ra'ayi na biyu. Amma duk da lamarin ya kasance, abin takaici ne. An kashe kwamandan makarantar soja ta hannun sojojin da ya koyar a baya. A wasu sassan Kaduna, Captain Ben Bule da tawagarsa sun yi aiki da gaggawa. A cikin sa'o'i kaɗan sun mamaye headquarter Second Brigade, sun kama tasoshin rediyo na NBC da cibiyar sadarwa ta tarho. Da yake sun katse hanyoyin sadarwa kuma sun kama ofisoshin umarni, Kaduna, cibiyar ƙarfin sojoji ta Arewa, ta faɗa ƙarƙashin ikon masu juyin mulki. A cikin sa'o'in farko na wannan safiya mai cike da tashin hankali, alamu sun nuna kamar an gama da Arewa. Shugabanninta sun faɗi, hanyoyin sadarwa sun tsaya, kuma al'umma ta shiga firgici. Amma yayin da Kaduna take cikin rikici da rudani, yanzu aka fara juyin mulkin. A daidai wannan lokacin, Lagos da kudancin Najeriya ma sun kama da wuta. Mutanen Nzeogwu da abokansa suna gudanar da hare-hare akan manyan shugabannin ƙasa, gwamnoni, ministoci da manyan jami'an soja. Abin da ya fara a Kaduna da sunan Exercise Damisa ya zama abin da zai girgiza ƙasa gaba ɗaya. Cin amana ya yi katutu a cikin runduna ɗaya. Kuma Najeriya ta farka cikin sabon zamani da aka yi masa rajista da jini.